tsarin da Allah ya tsara idan kai ba daidai ba za ka ga rashin daidai. Wannan kuma haka aka tsara rayuwan, automatic ne abin yake faruwa. Idan akuya ta yi ciki za ta haifi mai akuya, in saniya ta yi ciki za ta haifi jinsinta ne, idan tinkiya ta yi ciki za ta haifi jinsinta ne. Idan mutum mace ta ɗauki juna biyu, ita ma mutum jinsinta za ta haifi. Wannan haka Allah ya tsara rayuwa ya gudana. Idan ka shuka gero, gero ne zai fito. Idan ka shuka masara, masara ce za ta fito. Idan ka shuka dawa, dawa ce za ta tsiro. Saboda haka rayuwa ba zai yiwu ka zama baka da kirki kuma ka ce kana so ka ga rayuwa mai kyau ba. Ba zai yiwu aikin ka cutar da mutane, satar musu kaya, kana sa su a bacin rai kuma ka ce kana so ka ga rayuwa mai kyau ba. Yadda kake rayuwa kamar kana bisne halinka ne. Abinda ka bisnan nan shi zai fito ko ba shi bane? Shi ne. To na daga cikin ribar musulunci jama'a, na daga cikin ribar musulunci, wato haska hanya duk inda za ka sa kafanka wallahi kana ganin wajen. Awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran. Allahu akbar. Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wadda ya kasance a mace bayinan fa ahyaynahu, muka rayas da shi, wadda yake cikin jahilci, wadda yake cikin kafirci, wadda yake cikin duhun jahiliya. Allah sai ya ce yana mace ne. Ina kun ji ayar, awa man kana maitan. Allah ya ce yanzu wadda ya kasance a mace yana cikin duhu na jahilci, yana cikin duhu na kafirci, fa ahyaynahu, muka rayas da shi ta hanyar imani da musulunci, waja'alna lahu nuran. Allah ya ce muka sanya mai wani haske, yamshi bihi fin nas, wanda yake tafiya a cikin mutane da wannan haske. Kaman mathaluhu fi zulumati laisa bi kharijin minha. Allah ya ce yanzu misalinsa ya yi ɗaya da wadda yake rayuwa a cikin dufai kuma bai zan mai fita daga ciki ba. Da su yi daidai? Ba da su yi ba. Idan mutum ya rike musulunci yana rayuwa ne a cikin haske, daga inda ka tubu ga barin musulunci ka shiga duhu. Jama'a muna fahimta? To ka dinga fahimtar addini a matsayin haka, kullum za ka ga ci gaba kake a rayuwa, tunaninka na ƙarfi, manufofinka suna ingantuwa. Amma daga lokacin da ka karɓi rayuwa ta jahiliya, to daga lokacin ka koma da baya. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu dace.